Ku ziyarci Dan Alhaji TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Muhammadu Buhari menene matsayin ka a Najeriya? Shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa a ina? Najeriya. Wani alƙawari kai ma talakawa kafin su zabe ka? Za mu yaƙi Boko Haram. To amma an yaƙi 'yan Boko Haram ɗin da ku kuma har yanzu da kwai saura. Ya? A cikin shekara 5 ta ciyo bashin naira biliyan 30 na dala Afirka da sunan zaka yaƙi 'yan Boko Haram. An sayo makaman ne ko kuma ba a sayo ba? To akwai ka'idoji. Wannan baya ka fitar da makudan kuɗaɗe akan za a sayo makamai. Da aka sayo makaman sojojin ina aka basu. Sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya nawa ne bangare? A arewa maso gaba. To amma me yasa duk mutanen da ake kashewa a arewa wasu a gidajensu ake zo ake samu su ake kashe su, wasu kuma a mazoninsu ake zo ake yin kidnapping din su, me yasa da baka fito kai magana ba ka sa baki? Kamata in fito in sa baki. Wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka. Akan me ba za ka fito ka yi magana ba Mr. President? Ma akan ɗan jam'iyya ne ni? Za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan. Yanzu shekarun ka nawa a duniya? 74. Amma kuma sola shekara nawa ka sauka? Kai shekara 7 akan mulki, sola shekara 1 kenan ya sauka. To amma kuma Mr. President duk makudan kudaden da kake zuwa kake ciyowa bashi da sunan za a siyo makamai domin a yaƙi Boko Haram, yanzu sola shekara 1 ka sauka kuma ba a siyo makamai ba a yaƙi Boko Haram ba, yanzu suwaye ne za su biya kudaden? A Najeriya akwai masu unguwanni, akwai dagatai, akwai hakimai, akwai sarakuna. Ba zai yiwu ba. Dole abu ka'ida. Allah ina ya ce ba da a ƙangin talauci. To amma kuma Mr. President a cikin kashi 999 na al'umma duk gani suke magudan kudaden da kake ciyo ma Najeriya bashi da sunan zaka siyo makamai ka tallafa mu sojojin Najeriya saboda su yaƙi Boko Haram, idan ka ciyo bashin ba makamai kake siyo ba wasu uzurkan gaban ka kake zuwa kake yi da kudaden. Haka ake gani. Kasan dukkan mutanen talakawan Najeriya duk haka suke gani. Haka ake gani. Amma haka ake gani Mr. President. Shi yasa muka samu matsala. Mutu hallewan ba abin da ya dame ni. La ilaha illallah, Allah sa dai mu dace. Ku ziyarci Dan Alhaji TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.